fara kakkaɓe wasu daga cikin gangan 'yan bindiga a wuraren da suke yawan kai hare-hare a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma Neja. To tunda in sun samu rashin nasara muna magana mu haɗe inda illa take, ya kamata in sun yi nasara mu yi ya kamata mu yaba, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Da ake ciki musamman yau kwana 16 ko 17 ma iya cewa kusan tun da aka fara wannan ta banditry shekara ta 2010 shekara ta 2011 ba a taɓa samun irin wannan nasarar ba. Muna akidodinmu. Abu na gaba da zan ƙara shine abubuwan da jami'an tsaro ke ƙoƙari, tsakani da Allah jami'an tsaro suna samun nasarori, musamman idan ka ɗauki Katsina, Zamfara, Sokoto a cikin 'yan kwanakin nan ana samun nasarori. An fara kakkaɓe wasu daga cikin gangan 'yan bindiga a wuraren da suke yawan kai hare-hare a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma Neja. Manir Sani Firagirki, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro, ya ce akwai ƙwararan alamu da ke nuna ana samun nasara a yakin da ake yi da 'yan bindigan. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Gaskiya halin da ake ciki musamman yau kwana 16 ko 17 ma iya cewa kusan tun da aka fara wannan. Gaskiya halin da ake ciki musamman yau kwana 16 ko 17 ma iya cewa kusan tun da aka fara wannan ta banditry shekara ta 2010 shekara ta 2011 ba a taɓa samun irin wannan nasarar ba. Nasara kamar yaya? Yadda ake fatattaka waɗannan su ɓarayin dajin yanzu ba wai su ake jira su zo su kawo hari ba. A'a bin su ake yi har dabobinsu ana yaƙar su. To tun da in sun samu rashin nasara muna magana mu haɗe inda illa take, ya kamata in sun yi nasara mu yi ya kamata mu yaba, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suke ba da lokacin su shiga dazukka su yi faɗa da 'yan ta'adda, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Abinda muke cewa wannan ƙwazon da suke yi to mu ƙarfafa su da addu'a, don ba wayon su na ba ƙarfin su bane. Ba wai ƙarfin makamin da aka gare su bane. Addu'ata da ake cikin sujuda ana roƙon Allah. Sai kuma mu ce hukumomi su ma su yi abin da ya dace. Mun ga abin da mai girma gwamna ya yi a jihar Sokoto, mun ga shekaran jiya an ɗauko wasu mutane daga daji. Mai girma gwamna ya rarraba musu naira 100,000 kuma shi ma a sanata ya ba su 100,000. Wannan abin abu ne mai kyau, muna roƙon Allah ya saka ma gwamna da alkhairi. Shi ma sanata da ya yi wannan muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. To wannan yasa ya kamata ku lura, tunda in an samu nasara mu ɗauka jihar Sokoto. In an samu nasara ana cewa mai girma gwamna ya yi ƙoƙari an samu nasara. Mi zai hana in an samu matsala mu ce mai girma gwamna ya gaza? Yadda muke cewa ya yi ƙoƙari abin da ya taimaka ma bayan Allah da an ka ɗauko a kai su asibiti, haka in an samu matsala abin da ka nuna muku haka yanzu tsakaninku da Allah maganganun Murtala Bello suna fa'ida ko ba su fa'ida. Murtala Bello ka wa shugabanni allura musamman jihar Sokoto, mu tsakuro gwamna 'yan maganganun ga da kuke gani suna Allah ka sa mu albarka, shi yasa kuka jan hasada ta zaburo mu wasu. To amma abin da muke cewa awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izan alayya karim. Sai in ce duk sadda kuje yayi ziza zan tsawace shi, in nace in yi wannan to kuje yana da girma gare ni kenan. Abinda muka cewa muna roƙon Allah ya ƙara buɗe zukatan shugabanni su fahimci cewa gaskiya ce ake faɗa musu. Sannan mutanen ƙauyuka kuma ku tashi ku yi addu'a. Duk da muna cewa an yi nasara, kun ji shi kuma abin da ya faru nan Kuriya cikin Raba local government. Kun ji abin da ya faru ranar Asabar wayuwar garin Lahadi. Ana buki an kwato wasu, ana murna an kwato wasu, 'yan ta'adda sun ka zage sun ka kashe mutum 10 wani abu. Haka sun kai musu kashi na da gangan. Sannan maganar da nika yi muku jiya wayuwar garin yau gabacin Sokoto musamman ƙauyukan Isa, 'yan ta'adda nan sun raba goron gayyata, suna nan suna tarurruka. Duk da jami'an tsaro suna ƙoƙari ko muna ba su wasu bayanai waɗanda suna da alaƙa da harkar tsaro wanda bai kamata a bayyana su ba, amma ya kamata kowa ya shiga taitayi ne. Kada ku ɗauka fa an ƙwato wasu, mai girma gwamna ya taho ya ɗan yi buki an yaɗa an ce abu ya yi kyau, to ba fa shi kenan ba, an kashe maciji ba a sare bundi ne ba. 'Yan ta'adda nan gabacin Sokoto da Zamfara 'yan an koro su gabacin Sokoto suka yi, da Katsina 'yan an koro su gabacin Sokoto suka yi, kuma wallahi zagaye suka yi cikin wannan sati so biyu 'yan ta'adda na hita zagaye. Ga su ana gani da mashushukan su sun hito, jami'an tsaro suna kokari amma ba yadda za su yi. Abinda muka cewa mai girma gwamnati ka ji tsoron Allah, ka tashi tsaye, ka rufe idanunka, duk wani abu da ka sani Sokoto ka aje shi, ka huskanci harkar tsaro ita adgabanka, kuma wallahi in kai wannan Allah zai taimake ka, saboda ka'ida da manzon Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Ashe kun ga maganganun da ake na cewa a ɗauki civilian GTF su tayi su yaƙi da 'yan ta'adda, tsakaninku da Allah ana ganin haske ko ba a ganin haske? An ga haske Katsina, an ga haske Zamfara, an ga haske Sokoto, muna roƙon Allah ya karfafa su. To ina maganar cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda? Kusa abin mamaki yanzu shekaran jiya
karamin ministan tsaro, kowa dai ya san abin da tsakanin Murtala Bello da karamin ministan tsaro ko ba a ga maciji. Yau karamin ministan tsaro in ya san wanda aka yi Murtala Bello shi mutu yau shi na yi ko bai yi. To abin da ya shekaran jiya abu ne wanda ya kamata a yaba mai, kuma muna yaba mai, Allah ya saka mai da alkhairi. Saboda mi, saboda yayi abin kwarai, yayi magana mai kyau cewa za a tashi tsaye, za a yaki yan ta'adda, sannan kuma in akwai wanda zai tuba koha buɗe take. Wannan magana muna tare da ita, amma shahid a cikin maganar tun ranar da yayi maganar in akwai wanda zai tuba koha buɗe take. Kun ji wani dan ta'adda ya ce gashi zai tuba? To dan shi muka ce muku su Bello Turji ba tuba suka son su yi ba, abinda suka son su yi a haɗa kai da wasu a amsa kuɗi ga gwamnatin tarayya, a yi ka samu raba a basu, wannan mun ka ce ba mu yadda ba, a tashi a yaƙe su, Allah zai taimake ku. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.